أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkamu da sake saduwa wannan lokaci mai albarka bayan la'asar da cikin wannan wata mai albarka na Ramadan a wannan masallaci mai albarka masallacin Kandahar da ke wannan birni mai albarka Katsina a jihar Katsina. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da akan karanta abin da ya sauƙaƙa daga alƙur'ani ai bayani gwargwadon hali kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala yau Lahadi 11 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda ta yi daidai da 2 ga watan 4 na wannan shekara ta miladiya in tarihin ya inganta ta 2023 da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi da wani daukaci alarma ya karanta aya ta 19 ita ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani
a wannan ainihin abin nan wato gunguna waɗannan ayoyi kashi na biyu da suke kawo mana tarihin manzanni waɗanda suka gabaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen zowa tare da al'ummar su irin yadda suka fuskanci fitina da jarrabawa iri daban-daban. Mun yi bayani akan abin da ya sauka na annabi Nuhu, muna cikin bayani akan na Ibrahimu alaihi salam. Shi ma Ibrahimu alaihi salam kamar saura abin da ya fara da shi shine ibudullaha wa taqu. Ya ce zalikum khairu lakum. Allah ku ainihin abin nan bauta ta shi kadai. Ya ci gaba kuma yana faɗa musu cewa waɗanda suke bautata ba su iya komai, kawai gumaka ne, ƙarya ne, ba za su iya musu amfanin komai ba. Kuma ya ce batun neman arziki da kuma menene a nema daga wurin Allah subhanahu wataala. Da'awar annabi Ibrahim a.s. wadda ita ce da'awa ta manzanni baki daya. To shine sai ya ce amma idan kun ƙaryata to ba ku ne farko ba. Al'ummomi da dama waɗanda suka gabata sun ƙaryata, shi ne fakat ka zaba umamun min qablikum. Kuma da suka ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala bai gyare su ba, kamar yadda mun yi bayani a Kano. Akwai adawa da samuda duka Allah ya halakar da su kafin annabi Ibrahimu alaihi salam. Allah madaukake ce da annabi Ibrahim ka faɗa musu ma'alar rasuli illal bala. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana cewa awalam yarau su waɗannan kafirai masu ainihin kin yadda da wa'azi, masu faɗa da da'awa ta manzanni, ba su gani ne? Wannan kalma aka ce awalam yarau, ba su gani ba, ma'ana liya umma jami'an nasu, don ya haɗa dukkan mutane, hadda ku hadda mu baki daya, da ma waɗanda za su zo. Ba ku duba dube na basira, ku yi ainihin abin nan tunani, ku duba ku yi tunani akan abin da kuke gani da idanuwanku, ku ga kaifa bada Allahul khalqa, kaifa yubdi'u Allahul khalqa, yadda Allah ya kage yake kagar halitta ba tare da akwai irin ta ba, a wurin wani ya nema ba, bai nemi taimakon kowa ba, da komai kawai yana abin nan nasu ne da kun fa yakun. Wannan ba darasi ba ne? Ya ce sun mai yu'idu, sannan kuma zai mai da waɗannan halittu su tashi bayan da sun mutu sun gama. Ba a maganar nemo ƙasusuwansu da dukas da makamantansu, yi tada su kamar yadda suke da. Wanda ya yi farko ya halitta ba komai, babu ko abin nan alama, ba zai iya kuma mai da waɗanda dama ya riga ya halitta su, ya ƙaddara musu lokacin sun tafi, lokacin tashi ya yi da ya ce kowa sai ya tashi, ba zai iya tadawa ba. Ba za ku tsaya ku yi nazari akan wannan. Kai din nan halittar ka kai babu kai, baka san yadda aka yi halice ka, uwarka ba ta san yadda aka yi ta halice ka, ballanta na ainihin abin nan waɗansu can abin nan. Ba wani aljani da ya da'awar shi ne ya halitta, ba a samu mala'ikan da ya da'awar shi ne ya halitta a doron ƙasa ba gaba ɗaya. Babu wani mutum ɗan adam da ya da'awar shi ne ya halitta baki ɗaya da 'ya'yan adam, ko wani aljani ko mala'ika. Wa ya halice su? Allah. In akwai ya fito ya kalubalance ainihin duniya ya kallon abu mamaki, ka ce kai ne mai halitta, ta gama yawa. Wataƙila tun daga gidanka iyalanka za su kama ka su ɗaɗɗaure su ce ka haukaci. Waye halitta? Allah. Ba za ku tsaya ku yi nazari ba su tsayawa su duba su yi bincike su gano haƙiƙanin al'amari. Mai da su ya tada su a yi musu hisabi don tafiya aljanna ko wuta, ko ma su zama 'yan ashabul menene waɗannan araf.
wannan inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan wani abu ne yasiru mai sauki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dama ba wahalar gaba ɗaya ma ballanta na ce akwai abin ya gaci. Komai duk yawan abu, duk girman shi, duk kankantar shi, duk menene inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shikenan. Ina batun maganar gajiya ko sauransu. Sai dai ba ka iya. Iza sahula lahum fahmul awwal, idan yana da sauki su fahimci lallai mai halitta wanda ya halitta ba a samu ba in ba Allah ba, shine kawai Allah subhanahu wataala, ko ku fahimci kuma Allah nan zai iya ainihin wato yin na biyu, shine bayan kowa sai saboda ya nuna ikon shi da kudurar shi gaba ɗaya sai kowa ya gama, sai babu kowa sai wa sai Allah. Kullu man alaiha fan sewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. kullu man alaiha fan, duk wani wanda yake doron kasa fan ya kare. Kalma ɗaya ce shikenan, duniyar ta gama. Sai wa yabqa wajhu rabbika, ainihin ubangijinka mahallicin kowa da komai shine zai saura. To sai lokacin da ga dama ya ce kowa ya tashi, kuma dole kowa ya tashi. Don me? Domin amsa tambaya, domin yin hisabi. Allah ka sauƙaƙa mana hisabi. Allah ka sanya ba mu cikin waɗanda za su ɗanɗani bala'in hisabi, mu zama cikin waɗanda Allah maɗaukaki zai ware a tashin alkiyama a sa musu kambi. Ya yi alaram muna ta gani ana ta ɗauki ba da Allah ka sauƙaƙa mana ya. Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba alaram ya ce mai قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. الله سبحانه وتعالى يقول سيروا في الأرض، faɗi musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa, ku yi tafiya a cikin ƙasa, tafiya ta nazari domin ku gano ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Kul siru fil ardi fanzuru kayfa bada al khalqa, ku yi tafiya fanzuru, ku yi bincike, ku yi research, ku gano hikimomi da suke cike. Kai fa bada Allahul khalqa, yadda Allah madaukaki ya kage halitta, bada ya kaga ba tare da ya gani a wurin wani, ko ya ji labari a wurin wani, ko ya koya a wurin wani, ko ya sa wasu su taimaka mishi da sauran. Shine bada badi'us samawati wal ard, wanda ya kage halitta. Ku bincika, ku fahimci wane ne kuma yaya aka yi, domin ku gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya ce summa yunshi'un nash'atul akhir, sannan zai tada halitta, ma'ana ya ainihin tada su cikin halitta, ya halicce su kamar yadda ainihin da suke, su dawo haka a ainihin abin nan doron ƙasa, amma na kashi na biyu don tashin alkiyama. Akwai bala'i. Allah ka samu cika da imani. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan kowane irin abu, ba wai kawai ya tada ya sake maido ainihin abin nan ƴaƴan adam da sauran halitta cikin rayuwa ba. Kowane irin abu bai gagarar Allah subhanahu wa ta'ala.
don kada kwakwalwarka ta fara tunani ya za a yi haka ya za a yi haka. Wani ya kone wani a cikin ruwa, kun san su India wai saboda a tserewa menene a tserewa Allah, kada Allah ya tada su, kada a tada mutum a yi mishi sabi. Idan ya mutu sai a haɗo wuta, yan uwa da mai a haɗo wuta gagarima a zo a haɗa a kone, sannan tokar sai a sheƙe ta a cikin ruwa, wai kada Allah ya tada. Tun ban da rudu wanda ya yi abin shi lokacin da babu shi, babu wani abu da ya kaga shi kenan dan ka watsa a wani wuri kuma ba zai iya tara. Inda ma amruhu za a rada shi a nan ya kula da kun fa yako, wallahi sai dai kawai ko ga ana ta tashi. A ɗebi ɓangare a sa a gabashin duniya, ɓangare yammaci, ɓangare kudanci, ɓangare arewaci, ɓangare tsakiya, ɓangare sama, ɓangare ƙasa, kawai kun shi kenan, wallahi an gama. Inna zalika ala Allah yasir, wallahi mai sauƙi ne a wurin Allah, don innahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da yace inna Allah ala kulli shay'in qadir, shi lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu, daga cikin su hatta da ainihin matattu. Mai musabi kowa ya tafi inda Allah madaukake ya mishi albarka. Allah shi kyauta. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za ka yi wa rahama. Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda ka zo ka azabtar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yu'adhibu man yasha, ayata 21. Allah madaukaki yana azabtar da wanda ya so ta'azibahu, ya halaka da shi, ami azabtar da shi. Ba wanda ya sai halaka shi, ba ka da wata dabara. Wa yarhamu man yasha, kuma yana jin kan wanda ya so ya jin kai. Ba wanda zai ce ya Allah don me za ka ji kanshi ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza, wai ne tukulabu, kuma gare shi ne kuke komawa. Ma'ana wannan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya umarci annabi Ibrahim alaihi salam ya wa'azci al'ummar shi da cewa su sani lallai akwai ranar tashin alkiyama, makoma da za a sake komawa, wannan cewa za a tashi bayan mutuwan da suke gareta. Ga hujjoji yanzu mun kawo. Hujja ta farko kanka, ba tambaye ka wai halittu ya ka bincika wani profesa ne, wani dokta ne, wani menene kaza ne, ba za ka samu ba. Waye halice ka? Wanda shi kadai ya fito ya ce shi ya halice Allah. Wanda kuma bayani da ya gabata, sauran bayanai a cikin ayoyi masu dama suna tabbatar da Allah madaukaki mai sauƙi ne wannan abubuwan shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da jawo hankalin. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء. نعم. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. dama dai annabi Ibrahim ya faɗa musu Allah shine mahalicin kowa da komai, da ko ina da ko ina, har da sammai da kasai da makamantansu. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gwada cewa wai wataƙila ka nuna aikai kana da wani, kana da hikima, kana da dabara, akwai technology, za ku iya hawa ainihin abin hawa ku wuce ma sama abin nan, ku wuce rana, ku je ku buya ko ku yi menene da sauran irin to duka sama da ƙasar, taurarin da ke ciki da duk halittun da ke ciki, na samai da na ƙasai da na cikin ruwa da na menene gaba ɗayansu dukkan suna ƙarƙashin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda za ka shiga
za ka yi mai za ka dawo da wani kamar yadda manzanni suke kira a bautata mashi shi kadai mu kuma daure. Yana yi wa kai wani tunanin cewa ai kana iya kubcewa Allah subhanahu wa ta'ala, ina Allah ba ka isa ba. Allah madaukake ya ce wa ma antum bi mu'jizina rabbakum an idraki, ku ba kasance waɗanda za su gujewa, su ɓoyewa, su kubcewa, su tserewa ubangijin ba ku iyawa. Fil ardi, ƙasa za ku shiga, ba wai saman ƙasa ba, fil ardi, can cikin ƙasa za ku shiga, ba ta ɗaya ba ko ta biyu ko ta uku ko ta bakwai, in ma akwai ta 1000 ko ta miliyan, can za ku shiga. Wala fi sama, ko cikin sama za ku shiga. Saman ba wannan da muke gani ba ta biyu ba, a wuce ta bakwai ɗin ba bisa ga kaddara. Wallahi tallahi ba za ku kucewa Allah, ba ku iya kucewa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya tada ku, sai ya yi maku hisabi. Wasu fariƙan fil jannati wa fariƙan fil sa'ir, shi ne fani, sai an yi hisabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa malakun min dunillahi min wali, ba ku da wani ba Allah ba subhanahu wa ta'ala min waliyin, wani wanda wai yake da ainihin tsananin kauna da so da fawa da zai iya kare ku, yamna'ukum minhu, ya hana ku Allah ya azabtar da ku, ba ku da shi. Wala nasir, kuma ba wani wanda zai iya taimakon. Ina shehu ne masu jikokin shehu, jikokin wane ne, jikokin wai za su kare su daga Allah, za su tsare su. Ku rabu da wani, ku kama annabi sallallahu alaihi wasallam, ku koma ga Allah, ku tuba wallahi. Kaza akwai waɗanda su kwata-kwata babbai ayyukan laifi ba wani problem ba ne, kada ya ka sha ta ba ka abinda za ka kada ya ka sha ta ba. Wai su wannan taba ita ce babban bala'i a wurinsu. Ka je kai komai, shehu zai su mabbalin na gaban Allah, ta Allah wai Allah za a yi wasu mabbalin. A farfajiyar tashin alƙiyawa ko shi shehun ina yake, ya san inda yake, oho. Wallahi shehu yana ta kai shi idan bai bi manzon Allah yadda ya kamata. Ko ba haka ba? Shehu ai yana cikin mutane. يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن Allah maka kira zai ce yau mai firrul mar'u min akhi, ranar da mutum zai guje wa dan uwan shi, ya hango uwar shi tana neman ainihin agaji, ya ruga bai son ta zo kusa da shi. Haka kuma ka hango ubanka yana ainihin cikin bala'i, yana neman wataƙila lada ɗaya kawai yake da bukata, aikin lada ya rijaya, ya hango ka gawa na nan ya Abdulaziz sai shafana za ka tsaya? Sai ya gudu, sai ya gudu, kada ma in zo in same shi, ballantana har in ce ya bani wani abu. Ina annasu yau ma'izin amaman lahi sawasiya, mutane a wannan wuni gaba da daidai da suke a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, in ba waɗanda Allah madaukaki ya keɓe ya ba su matsayi da darajar sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba da kai ta kanka wallahi, kai ta kanka. Ta yaya tabbatar da cewa kana bisa la ilaha illallah, tsare tauhidi, madogararka Allah subhanahu wa ta'ala,
ba ka da wanda kake dogara gare shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa za ka roƙa? Allah. Wa za ka yi sallah? Allah. Wa za ka yi wa sujada? Allah. Wa za ka yi wa azumi? Allah. Wa za ka yi sadaka saboda shi? Duk abin da za ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ne ke da fawa kaɗai. Ba wani mai iko a ranar tashin alkiyama sai mai, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ka nema aure shi. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ba ku da wani waliyi da zai hana a azabtar da ku. Waliyi kai da ya kafa, saboda waɗanda suke abina kun san kalmar waliyi ake cewa ka aiwa na waliyi ne kaza kaza menene don haka tun da waliyi ne a bauta ta mashi na a ranar tashin alkiyama ka nemi ainihin abin nan Allah subhanahu wa ta'ala, ka shirya da shi a nan duniya kafin ka tafi. Kuma babban abin tsoron shi ne ba ka san lokacin da za ka tafi. Yanzu ina shigowa aka bani labari wani bawan Allah da yake zaune can wurin da shi ake tafsiri kowane lokaci, yanzu na ya koma ga Allah. Ba za ka dawo daga jana'a kai baka gagari Allah mai ɗaukake baka irin wannan. Me yasa kake sakaci? Don me za ka bata lokaci? Nemi yadda shi fiye da yadda kake neman yadda kowa. In ya baka shi ke da dole an baka. Duk wani hayaniyar da kuke ji da wani biye-biye da faɗi-faɗi da menene kaza. Wallahi tallahi kwabo in Allah bai baka babba uban da zai iya baka. Idan kai haƙuri ta hanya mai kyau, abinda ka je ta hanya maras kyau ka samu ta hanya mai kyau, wallahi in kai haƙuri Allah maɗaukaki zai kawo maka. Ko ba da wani? To don me za ka je ka bata lokaci? Kana yin aikin zunubi wai don ka samu kuɗi da za ka ci abinci. Don me za ka biya wasan zuciya? Ka sai kana yin abin da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsunta mutunci wai don ka samu wani abu a wurin wani. Shi ne ya sai baka wani abu, komai matsayin shi bai sai baka ba sai in Allah ya baka. Saboda haka san baya muka karanta ta fabtagu inda Allah ya rizqa cikin wa'azin annabi. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Na'am. Innal ladhina ta'buduna min الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. آية في شافة cikin ainihin abu azin annabi Ibrahim a.s. in za ku nema arziki wurin wa za ku nema? Ba wurin ƙoƙa ba. Wurin wa? Allah. Abtagu inda Allah ya rizqa. Ku nemi arziki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya tsara duk yadda za ka nemi arziki. Wanda in ka bi hanyar ma sai ya zama ibada ma kake. Duk wanda ya shirya ya fita neman halaliyar shi, kasuwanci ne zai tafi ko ainihin abin a cikin gari ko wani gari ko menene, yana musulmi ya kudurce a zuciyar shi don neman halaliya da mai kamar ya fita jihadi, ba dalilin da za ka zai ka da kurkuce kana na wani kato kawai wanda shi ma bai iya yi wa kai shi ba, wai kana ce sai shi ne zai iya ciyar da kai. Fabtagu inda Allahir rizq, ku nemi arziki a wurin Allah wa abuduhu, ku bautata mishi. Kada ka samu arzikin kuma ka koma kana saban shi, don yawanci abin da mutane suke yi kenan. In mutum ya samu arziki sai ga ai an gaba. Duk wani saban da ake yi ko menene zai iya yi, zai iya koya ya je yayi, zai iya barin garin ma kaza menene, bar ma kasar yayi menene kaza, ya je gama abin da yake sharholiya. Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangiji ka yana nan madakata yana ka je ka gama da lokacin yayi ka tafi. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
Allah kai mana baiwa cikawa da imani. Allah rama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. والذين كفروا بآيات الله ولقائه waɗannan da suka ƙaryata da ayoyin Allah suka ƙaryata ayoyin Allah tun daga kan sobe Ibrahim da sauran ma'ayoyin da suka gaba da waɗanda suka zo har zuwa ga alkur'ani mai girma. Amma nan ana bayani shi annabi Ibrahim ke wa'azi yana bayani akan waɗanda suka ƙaryata littafin da Allah madaukaki ya saukar mishi. Shi ne mai suhufi Ibrahim suka karyata tashi bayan mutuwa cewa bayan an mutu za a tashi a yi hisabi. Waɗannan su ne allazina kafaru bi ayatin lahi wa kadhabu menene bi ayatin lahi wa liqa'ihi suka ainihin kafircewa ayoyin Allah suka kafircewa suka karyata saduwa da Allah domin yin hisabi da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to su waɗannan ula'ika ya isu min rahmat waɗannan sun ɗaya bana gaba ɗaya daga samun rahmat. Ka ƙaryata cewa ya Allah, ka ƙaryata ayoyin Allah, maganar Allah, ka ƙaryata abin da Allah ya tabbatar cewa za a tashi bayan abin nan, sannan ka yau ka mutu akan wanda ka je wurin Allah ka yi tunanin wai za ka samu rahmar Ubangiji. Ula'ika ya isu min rahmati waɗannan sun ɗebe ƙauna daga rahmata. La tanalukum rahmati. Allah yana faɗa musu rahmata ba ta samu ku allati arhamu biha ibadi almu'minin. Rahmata da nake jin kan bayi na mu'minai ku ba za ku samu. Wala tadkhuluna jannati ba za ku shiga aljanna ta ba in ce Allah yawmul qiyama ran tashi saboda me bi sababi kufrikum wa shirkikum saboda mushirkancinku da kafirce wanda kuke wa littafin Allah da manzanin Allah da sauransu ba za ku samu rahamar Ubangiji. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika ya isu min rahmat waɗannan sun ɗebe ƙauna daga samun rahmata la nasiba lahum fiha wa ula'ika lahum azabun alim kuma waɗannan suna da wata irin azaba alimu muciya mai tsananin raɗai kuma ba wanda ya sai kare su fi duniya wal akhirah nan duniya da lahira. Shi da kanshi mushirkancin da suke da kafirci wani ciwo ne kuma Allah madaukaki jarrabe su jarraba iri daban da bakin ciki da tashin hankali da sauransu kamar yadda ya jarrabi kafiran Najeriya musamman na jihar Plateau. Ai kun ga haukan da suke fito wadda mace ta fito tana ta zagin sani haya muna ɗine mishi saboda ya ce a yi musulunci tana tsine mishi albarka tana tsine mishi albarka Allah ya tsine mata albarka ita da duk waɗanda suka ɗaure mata gindi Allah ka wulakanta su Allah ka tozarta su nasarar da ka baiwa musulunci da musulmi ya Allah Allah ka ƙara tusa musu bakinci rashin kunya tsinuwa ba mummunan zagi wai saboda ya ce ai manzo da manzo kuma tana nan an sa mata ido saboda ta yi musu abin da suke so. Ula'ika lahum azabun alim lallai waɗannan suna da wata irin azaba mai raɗaɗi Allah ya tsare. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه إلا أن
في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. نعم، أنا الله سبحانه وتعالى ينونا wa'azin na annabi Ibrahim da yake ga mutanen shi ya tsaya, sai reaction mutanen nashi da me suka amsa, yaya suka amsa, ji wa'azozin da ke ciki bai ba inda ya ce a bautata musu, babu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fama kana jawaba qaumihi, wato ainihin amsawar mutanen shi ga ainihin wa'azozin da ya yi musu shi Ibrahim alayhi salam bai kasance ba illa an qalu qutlu, face cewa suka yi ku kashe shi, maimakon ku amsa wa'azin nan nashi. Akwai abin lura, ku yi imani ku menene, ko kuma maimakon su ce amanna mun yi imani, kai ko ba komai su kau da kai da gare shi, su kyale shi su sa ido. Inna da sai suka dora da mutane kai la tujibu an Ibrahim an barahinihi bil hujj, kada ku ce wai sai kun nemi wasu hujjoji ma kun ba shi amsa ya gamsu. Bal uqtulu bi sayf, ku samu takwabai da ainihin makamai da mai ku kashe shi, aw harriquhu bin nar, ko kuma ku kona shi daga wuta. wa huwa hikayatun an ikhtilafihim fi ma yaf'aluna bihi, wato wannan ana ba mu labarin irin yadda suka saba, wannan ya ce ga yadda za a kashe shi, wannan ya ce a'a kaza za a yi. Cikin su akwai masu cewa kawai a kone shi da wuta, jefa shi a wuta a kone, ƙasa ta kwabi a daddada, sai a sussuki aikata. Fagalaban lazina kalu harriko, sai waɗanda suka ce a gona annabi Ibrahim suka yi rinjaye. Saboda me muka ce su suka yi rinjaye? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala can cewa yi fa an jahu Allahu minan nar, sai Allah maɗaukaki ya je ya tserar da shi daga wuta. Fa an jahu Allahu minan nar, Allah subhanahu wa ta'ala ya tserar da shi daga wuta. da an ja'alaha bardan wa salama, ya sanya wutar ta zama sanyi. Wuta ce ba bala'in wuta, kowa sai da ya ɗebo itatuwa, aka zo aka tona rami gagarumi, ba a taɓa hura wuta irin wannan ba. Aka zo aka ɗauke shi aka sanya shi a cikin wannan abin da ake harba mutum, ne su ne majaujawa, domin ba za a iya zuwa kusa da ita ba saboda bala'in zafinta da mai, sai dai aka ɗauko shi aka sa a majaujawa aka harba aka ɗilla shi a ciki. Allah maɗaukake gwada musu shi ne annabi Ibrahim manzon Allah ya yi imani da la ilaha illallah, a kanta yake kira, ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga zuciyar cike da ainihin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya kyale shi a cikin mutuncin shi, sai ya gwada babbar aya, sai ya gwada mai babbar aya, babban abun mamakin da ba a taɓa yin irin shi ba a duniya a wannan lokaci. yaya Allah madaukake ce alarma قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. الله سبحانه وتعالى أرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka ce kulna ya na, sai muka ce ya ke wuta, sun hura wuta, sun gangama, an harba shi. Kafin ya je Allah ya bai wuta umarni, ya nar, ya ke wuta, kuni bardan wa salama, ki zama sanyi kuma na aminci ala Ibrahim. Ga Ibrahim an jefa shi wuta a zahiri, amma Ibrahim yana cikin ni'ima, yana cikin aminci.
ba wanda zai iya zuwa kusa da shi. Ina masu kashe Ibrahim, ina masu kona shi, kusan abin da ake. Allah ya ba da umarni ga wuta, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, inda shi zalika la'aya. Kai, cikin wani al'amari akwai aya, akwai abin mamaki, akwai ainihin koyarwa da take gwada lalle Allah Allah ne, kuma la yu'jizuhu shay, ba abin da zai iya gagarar Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu ala kulli shay'in qadir. na fi zalika la'aya, akwai abin mamaki fi adami ta'thiriha fihi ma'a izamiha, duk da girman wutar da yawanta da menene, amma ta gaza tasiri yadda za ta cutar da annabi Ibrahim alaihissalam. An canza mata ɗabi'a gaba ɗaya. Waye canza mata ɗabi'a a lokaci guda? Mahaliccinta. Da me kun an gama. wa ikhmaduha a kashe ta, wa insha'u raudin makana, aka halice wani irin dausayi a wurin ainihin abin kuna, maimakon ƙonawa da me sai jin daɗi da ne. fi zamanin yasir, in ɗan ƙanƙanin lokaci ma ka iya giyarsa lokaci, an jefa shi ne kafin ya fada an gama, an ba da umarni, ta bi umarni, kuma ya zama daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare annabi shi game yadda ya kuma tsirar da shi gaba daya, ya ma fita daga ainihin garin ya yi hijira kamar yadda za ku ji gaban Allah ya so ya yi. na'am. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. نعم. ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. الله سبحانه وتعالى يتقبل مخبرا لنا بعد الأبائي game da ainihin mutanen Ibrahimu alaihi salam waɗannan da suka tattaru suka jefa shi a cikin wata don su kona shi bi kufrihim wa inadihim wa mukabaratihim, nuna mana kafirsu, tsaurin kansu da ainihin girman kansu na bala'i, wa dafa'ihimul haqqa bil batil, da kokarin sai sun ture gaskiya ta hanyar ƙarya, su ɗauki ƙarya su ture gaskiya da ita. innahu ma kana lahum jawabun ba'da muqatalati Ibrahim, ba su da wata amsar da za su fito su faɗi bayan ƙoƙarin kashe annabi Ibrahimu alaihi salam, magana wadda za ta zama take ta zama ta nadama. Sun san cewa wannan abin ya fi ƙarfin mutum, wadda za ta gwada sun an kama hanyar shari'a, su fahimci yadda al'amarin yake. Kawai sai ƙwaƙutulo ku kashe shi, har da ku kone shi. Sun yi abin da suke iya, suna zaton sun yi mai ba an jahula, sai Allah madaukaki ya tsere da annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda al-rama suratu safat ta yi mana bayani, ta ƙara bayani aya 97. Allah madaukaki ce sai suka ce mai qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. ya aka suka ce ibnu lahu
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين duniya na ku tura mushi wani irin rani ma keke gato ba alƙofin jini ku jefa shi cikin wuta ba rado bihi kaidan فجعلناهم الأسفلين suka yi nufin makida suka yi nufi da shi su halakar da shi faja'alnahum asfali sai muka sanya su ne waɗanda suke makaskanta sun wulakanta sun tozarta sun yi abin da bai da wani amfani ke ko sai sun dandana kudinsu saboda wannan abin da suke Allah ya sauya annabi ibrahim a.s. ya samu agaji daga wurin Allah ya tsare shi saboda ya nemi tsaro daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi don ya nemi kariya daga Allah ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bi Allah ya isar da umarnin Allah da sauransu don haka su sun tozarta shi kuma ya yi mai ya samu nasara ya ce innama takhastu min dunillahi awthana cikin wa'azin da yake musu waɗanda kuka riga waɗanda ba Allah ba gumaka ne kawai itatuwan banza ne da duwatsu da makamantan ire-irensu ta abudunaha kun kama su kuna bautata musu bauta kuma ba a yi ga kowa sai ga Allah an faɗa muku kunki wanda da kuke bauta ba su iya muku komai kuna bautata musu mawaddata bainakum don ainihin nuna soyayya tsakaninku da su waɗannan abinan gumaka soyayyar da ba za ta iya muku amfanin komai ba ya gaza ta duniya kuma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd sannan a ranar tashin kiyama in aka tashi nan ne za ku ga abin baki waɗannan da kuke ta abin nan yakfuru ba'dukum bi ba'd sashin ku za su kafirce wa sashi mu ba ruwan mu da ku kaza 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 istabarra alladhina tubi'u min alladhina tubi'u min alladhina tabau ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار الله مدوكي وانا آيانا تعيد كعبتي لوكة تبرأ الذين تبعوا ودنا من شوا قبنن da ake ta musu da'a da sunan mulki ko da sunan karatu ko da sunan shehunta ko da sunan walita ko da sunan menene ko kuma a itatuwan banza ne kawai da ainihin abinan duwatsu da masu taurari masu kaza waɗannan jagororin a ranar tashin alkiyama za su rika faɗawa waɗanda ainihin suka bi su cewa tabarra'ana kamar shi lokacin da suke cewa babu ruwansu suwa allazina tubi wanda aka bi suna faɗa suwa allazina taba waɗanda suka bi su cewa ba ruwanmu ba mu muka sa ku ba wani yaushe muka ce a bauta ta kaza kada ma ku suna son su ainihin abin nan sanya a ƙara nan na ga musu azaba wai saboda su suka bada su a duniya ga alkur'ani an karanta mu an ce ku bi Allah kun ce shehu an ce ku bi manzon Allah sallallahu kun ce wali duk waliyin duniya na gaskiya na tsakani da Allah wallahi tallahi cewa yake abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin shi ba abota ta mishi ba sai dai in ya bi manzon Allah to ku bi ni
saboda na bi manzon Allah ku bi ni akan abin da yin shi shine biyayya ga manzon Allah ba wai ni in kago muku nawa ba in ce ku yi ba wani waliyin Allah da zai taɓa yin wannan ba da addu'arsa saboda ya san me haƙƙi ne na Allah ba haƙƙin shi bane Allah ya sauke استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب سكي إدو بيود عذابا وتقطعت بهم الأسباب duk wasu ainihin abin nan sabbuba na kauna na menene duk sai su yayyanke yanzu an koma kiyayya ake ana musu ana zargin juna ana kaza ba ma sa so a zo kusa da su waɗannan shugabannin da kake cewa kana bauta musu kana bin su kana menene ka saki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ba za su so ku zo kusa da su ba a ranar tashin alkiyama wa taqatta'at bihim al-asbab yace menene gaba وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا وقال الذين اتبعوا waɗanda suka yi biyayya suka bi manya-manya a duniya da suka ga wannan abin da ya zo daga waɗanda suka bi a ran tashin sai suka ce lau annan lana karrata ina ma ya Allah subhanahu wataala muna da damar da za mu koma gidan duniya fa na tabarra minhum mu barranta da su mu ƙi musu biyayya mu ƙi ƙaunar su mu ƙi yadda da abin da suka ce yi ina ba a dawo duniya kazalika yurihim Allahu a'malahum hasarat kamar haka ne Allah zai gwada musu a ranar lahira cewa ayyukansu da suka yi hasarat asara ne kawai bakin ciki ne sun yi asara sun bata lokacinsu sun saki Allah sun kama shaidan wasu na tsammanin daidai suke kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhi wa ma hum bi kharijina wuta kuma ba za su fita daga wuta ba saboda sun hada Allah gaba sun bautata wurin Allah subhanahu wa ta'ala Allah sauke babban bala'in shine in ka tambaye su waɗannan masu wannan haukan da menene hatta waɗanda suke cewa shi wannan ba su san ma menene ainihin abin nan bauta ne don da yawa bauta suke amma wai ba su san ba bauta suke ba kuma jahilci ba hujja bane a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba ka ce ai ban sani bai Allah sai Allah madaukaki ya rufe aya ya ce wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'awakum an-nar sashin kuskoma suna la'anta sashi a ranar tashin alkiyama yal'anu al-atba'ul qada waɗannan mabiya su ta tsinewa waɗanda suka bi a ranar lahira fa suna tsine musu albarka Allah ka la'ance ku Allah ka tsine Allah kaza haka za su kasance gobe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma'awakum makomarku gaba ɗaya da su waɗanda kuka bi da ku da kuka bin gaba ɗaya annaru wuta ne wa malakum min nasirin ba ku da waɗansu mataimaka ai mani'ina min hada za su iya hana a sanya ku a wuta a azabtar da ku isa kuma ba fita jefa wadda aka yi wa annabi kai mai da'awa gaji da kyau ilka'u ibrahim finnar jefa wadda aka yi mishi cikin wuta in ka ne yaya za ka ƙara fitowa ka ce abi Allah abota ta Allah shi kaɗai an jefa ka cikin wuta wallahi wannan bai ƙara wa annabi ibrahim komai ba illa shaja'a ba ce shaja'a ƙarfin gwiwa ƙarfin zuciya lil iqdami ala tahziri don ya ci gaba da tsoratar da su an ibadati gairillah game da bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala wa takhwifihim su al'aqiba da tsoratar da su mummunan karshe izalam yanzajiru an halihim idan ba su tsiranta wato ba su tsorata suka guji ainihin abinan wannan hali da suke ciki Allah ya sa mu dace to za mu dakata a nan nake gani ko Allah
za mu tashi aya ta 26 fa amana lahu Allah subhanahu wataala ya karfafe mu da imani. Allah ya kara annabi Ibrahim alayhi salam da manzon mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni dauka da daraja da wasila. Ya Allah muna roƙonka ka tada mu a cikin zumra ta salihin, wato ta ainihin mutanen bare. Allah ya sa mu dace. Abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka ba mu da waɗanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka amsa mana ainihin abin nan wannan azumi da muke yi, ka sanya muna yin shi don neman yardarka, ka kuma ba mu dace da daren lailatul qadr da dukkan alkhairan da suke cikin waɗannan abubuwa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin azurta mu da ainihin abin da yin adalci da tsare gaskiya da rikon amana da sauke haƙoƙi da aka Allah mana ba na su kawai ba har ma sauran ainihin abin da waɗanda suke ƙarƙashin mu. Allah ya samu dace. نعم بسم الله. صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله تفعل ما تريد اللهم أنت الغني ونحن الفقراء اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والفرقان فالق الحب والنوى نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وآخرنا من الفقر اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم آمنا في وطننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا ya Allah muna tawassuli da wannan zaman namu dan uwanmu da kaka bira yau sha Allah gafarta mishi ya Allah ka sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadil janna wala taj'alhu hufratan min hufarin niran ya Allah in ya kasance mai kyautatawa Allah ka kara mishi Allah idan ya kasance mai sabawa Allah ka yafe mishi ya Allah ka sa aljanna taimako mashi ya Allah iyalan shi da ya bari Allah ka ishe su Allah ka yi musu agaji Allah ka yi musu mafita Allah ka wadata su ya Allah ka tayar da manyan mutane masu albarka a cikin su ya Allah ka hada mu da shi a jannatul firdaus al'ala ya rabbal alamin Allah ya uwar suka riga mu gidan gaskiya da shi da dukkan wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin musulmi Allah ka gafarta musu ya Allah ka rahama ga gabuburan su ya Allah ka rahama ga gabuburan su ya Allah ka yafe musu kurakuransu Allah ka sa aljanna ce makomarsu ya Allah ka zama da kasan mu lafiya Allah ka shirya matasanmu ya Allah ka shirya 'yan matanmu Allah ka shirya da cijawanmu ya Allah ka shirya matan aurenmu ya Allah ka daidaita al'amuranmu idan zuwa ga abin da kake so kake yadda Allahumma waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda ya Allah malamin mu Allah ka kara mashi lafiya Allah ka kara mashi karfin gwiwa Allah ka kara mashi tsawon kwana ya Allah ka kara mashi arziki da wadata Allah ka kara rufin asiri Allah ka kara mu zuriya albarka Allah dukkanin muna bukata wannan Allah ka yi muna ya Allah ka rufa mana asiri ya Allah ka samu gama lafiya Allah ka bi ibadan mu Allah ka samu cikin bayan ka wanda ka yanta a cikin wannan watan ya Allah ka samu cikin bayan ka wanda ka yanta a cikin wannan watan ya Allah ka samu cikin bayan ka wanda ka yanta a cikin wannan watan ya Allah ka datar da mu da lailatul qadar ya rabbal alamin ya Allah ka datar da mu da lailatul qadar ya rabbal alamin ya Allah ka datar da mu da lailatul qadar ya rabbal alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من سألنا بأن ندعو له ومن عاهدنا بأن ندعو له
ومن حق علينا أن ندعو له يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله shugabanninmu da muka zaba Allah ka tabbatar mun da alkhairi. Ya Allah ka musu jagora. Ya Allah karka bari su karkace. Ya Allah karka bari mu ce wayyo Allah. Ya Allah karka bari a samu matsala. Allah wannan muslim ya Allah ka sa a ce gara da aka yi. Ya Allah ka sa a ce gara da aka yi. Ya Allah duk wasu masu kulle sharri ko masu kulle makirci ko masu kulle makida don kar aka yi ya Allah ka hana su. Ya Allah duk masu nufi sharri Allah ka kame su. Ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah shugabannin za su bargar mulki ya Allah ka saukar da su lafiya. Inda suka yi kuskure Allah ka yafe musu. Inda suka yi daidai Allah ka karba musu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.